Oyoyo Aunty Nadia, yaushe kika zo? Sannu da dawowa, Ramla. Tun da safe nake. Ya university? Freshers kenan ai, za ku saba ne. Wallahi akwai gajiya Aunty Nadia. Yauwa Ramla, wai ina kuka samu wannan 'yar ƙauyen waccan fara? Aunty Z me ya faru? Ramla, akwai wani abu da nake son gaya miki. Na ji Aunty Nadia tana waya tana cewa Musin zai koma hannunta. Me? Kina da tabbaci? Eh, haka dai na ji tana cewa lokacin da take yin waya. Gaskiya ya kamata mu sanar da Ummi. A'a don Allah Ramla, kada mu yi saurin faɗa ma Ummi tun yanzu. Eh, gaskiya haka ne, tunda ba mu da wata shaida a hannu. Gaskiya na yi missing ɗin kaya fa. Anya zan iya pretending ɗin nan in zama kamar ta gari? Kwana biyu ban sha komai ba fa? Ke ƙawata, future husband is back. Bye, zan kira ki. Nadia, ki bari. Ki duba kalan shigar da kika yi fa, da gaske kin haka ya dace? To meye matsalar kayan nan? Kai ka ɗauke su wani abu dai? Nadia, ya kamata ki sani, zuciyata ta riga ta zaɓi Zainab. Wait, wace Zainab ɗin kake magana? Ba dai wannan 'yar ƙauyen ba? Kuma wallahi kar ka ɗauka cewa zan haƙura da kai cikin sauƙi. Nadia kenan, you're wasting my time, please. Zan tabbatar kin yi nadamar shigowa rayuwata. Zainab, wallahi baki san wace ce Nadia ba. Bana haƙura da abin da nake so. Lokaci zai nuna miki ko ni wace ce. Hello mom, yaushe zaki koma Nijar wajen wannan mutumin? Wallahi akwai wata da ya kamata mu yi magana a kanta. Tana so ta shiga gona ta ne, amma wallahi ba za ta gane kuskuren da ta yi ba sai lokaci yayi. Domin shiga rayuwata ba abu bane mai sauki. Ramla, wallahi ina jin tsoron Aunty Nadia, kamar dai ba ta so na. Aunty Zai, insha Allah babu abin da za ta ƙara yi miki. Ina tare da ke. Me yasa na kamu da son yaya Muhsin? Me yasa na kamu da soyayyar wanda ya fi ƙarfina? Ya Allah ka kawo mun mafita.